kowa ya fito ta fara Sadiq on the beat. kowa ya fito mutum zan fara dan jabi shugaban da bai daga dara karkar kunno ka karka asara yau zanta akan mutum ta daidai ga wazo suke ma sun gane ai ma san dusa gane wayo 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 Allah wayo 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 Allah yawa mutum wani zan dauka ta na faɗi amma ka baka wani malami da warshi ya taka kun danka duniya an baka kamar hutu ko da mai shakka wanda ka za to shugabanka karar rayuka shiga wurin ka ko aure da aka ta kasanta wanda suka yi shi shigi har da wata bayan fadda ummaka ta kare annabi ya dawo maza ta kare shi da sahabun sa duk yan tabare kare yan garin makan sun sare sun musulunta ba wani ware shi da banu suki fi sai suka shirya wasi da suka kulla kiyayya rubin za su je siya kira sudu mutanen sa shugaban mu kamalu yawan suna haka ne suka yi kansu kankar shugaban mu yayyake su mana kan jaje su je su rufe su duka su mamaye su kan hanyar su me za a sha tale-tale suka musu sun datse su ne a kan hanyar su da suka zo ne sai sun ka tsaya daga nan sun ka shirya harbin kibiya wasu ma a gwarruka suka tsaya wasu ko sun laɗe a gefen hanya tsari ne suka yi kuren ajiya annabi na zuwa kawai suka duke da ta kibo suka dake sai harbi kawai suke na haɗama yake ko sai ka ce ruwa ne na sama sai tuci kawai kake ji azama kai jama'a ne a kunkure lissafi sarki ya gumurza an dau zafi sabon dandanon kawai suka watse annabi ne kawai a sa'in ya dake sai sa abubakar a dama da hauni da shi ya shige gaban rasulullahi yace ko guda zo wallahi sai na kai shi kun bi izinin lahi to ku taho tsagiyar kar da ku basa shege ka bari da nunin yatsa duka shirin ku yanzu ne zai watsa dan tsiran ku yau ku ba da gaban sa in ko kun za ku faci da dama dan wallahi ba ya muku salama to hango shi gashi dan tashiya ya ga dan mura ta rushe bakiya ni har da kirari ka sa in yariya dan biya dan kadan sanan in juya ni ne da ga sayyaki abdallah ni ne dan mudallabi dan hashim ni ba tsoro kawai dan da ya tafi sai fili ake gani da jinin su kankar guguwa ne yake su sai kudin su gashi ta a gaban su ba hanya ta ko ina ya taro su sai dai su jibal ana saran su shashar kawai yake su ni kafin wani lokaci ya gan su ba su ba batan su ba kayan su sai fili kawai a gunda jinin su su a batan su da yawa suka bi su sai ko ba su hafiya furtan su wayo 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 Allah wayo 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 Allah sai ba ayin gaba da kai ya asadu kai ke sa maza su ruga da gudu daga su firgice mu kai da raju kai dai ba kawai ashe kai ya ce ba kuru jikin ka koko zarce wala ya bakanta kaya wace ko dabara in ta bace shasha ta washe ta mai tsoro ce ba da mutum mazan kira wani arnan inda akwai shi to kuce ya matso nan abu da lallami kuna daga murya ku kun nuna san ba ku da kunya an ce ku kun tsaya tayayya har da maganganu na marasa kunya har da bi gare ku ba tarbiya dan ba shiru shiru tsoro ne to dale ku ye kuna hauka ne to tsalle tsalle ka kwatar ko babu shirin ku har na mako ba a garda ba da shi labudda ku shi ya tuntune musu hadda sai karfi gaban shi yayi saranda faruka da ma ya san ba mada warwar aka bai da kansa ya tashi sai dai ma da yana yin nishi dan ba shugaba da himin ne shi tarihi da kansa tullo shi ko da ya mace ya tashi da barshi amma ko iya hakan ya gane kowa tiro kaya kwana zaune dan zan dakata a wagana shida domin kai rasulu baitin nada mun karba min yaban kasa ayi hadda ka kirawo wani shugaba har rauda kan yin karkare zaro ki salati a gurin kalikin mu rabbul baiti rabbul kare yi wa mai sabati a cikin kan saka da ahli baiti da sahabban da su suke kan saki da waliyan mu masu gyaran saki shakkitani masu goge datti katila na har da gausul wakati dan koji kira shi ne kai rati sai ka mauna ya wanda kai tarbiya yawa birnin ga shine ya biya ni kuma ne kofi da waka na iya rabbul kare sarkake bai tafiya kai bai tabbaci gaban sa da baya jami shaidar anam mulana muhammadu rasul